كينك يا ما كينك يا ما نانا فاطمة كينك يا ما الله ما يأمني كاربان لاوني يبون فاطمة كر أي بابني المصور الله يسر مني سانا ينقرا أبدت هردني أمي غا حسن أمي غا حسين أمي غا زينب كدأي كيدا مغني واكي بدر إلمي تو أنجي دنكين نانا فاطمة زوجة العلي kike ma da warta ba nana fatima wa zai kai ki ne matuna ke akan matsayi banda na sama dukkanin masoyi na kwaikwayanta ne mai jazubiyar annabi ka ji gaskiya dukkanin rijalai na can kasan ki ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah nana fatima nana fatima dukkan mata bayan ki za su bi ya cikakki ya kin wada haladabi dukkan rijal su ma bayan ki za su zo ai daga da hasai ke ba wani tararrabi sai mu jinki din nan mai zara takwabi mai kira kai annabi dole za a bi lali kake kai wa annabi so annaba musali sai da ya zama har da shi kuke kama wata irin kauna ce wanda baba auni da na tuntuni ba nazarin fadar ta ma bar batu na mata dukkan sahabuka na yi rantsuwa babu irin ta hashima dauke jasadi har abinda ya faraita baiwa annabi nana fatima sheki malama ma asumi ya ce ke amukarima tunda ke ta zamto tsokar jikin sama yar kadija tul kubra sannu qaima ji ka gana na amina ta angama shugaba ta kuwa in ba na biyu ba hallarar ki kai girma ya muallima martabar ki tai nisa babu mai gani dukkan kauna na can karke ki na sama sha zaman ki nana Allahu na ku ne jibril a gidan ku yake ta sallama kin zarta hawa u matsayina na fatima wake batun asiya ko nana maryama kofar shiga gidan annabi ce muhammada nana fatima ku ne rabba gardama hasanaini hasanaini ya ga fatima kunke da abun bida mai kama da annabi ya sayyidi husaini ji kan kadijatul kubra dole nai fada nai roko da ku ku rike ni na ku ne ni ba munafiki
ba ya zana yorada sahabana isa a cikin isar ku ne jikokin shugaba ku ne ke da faddama